kullum ina bayani, wallahi jama'a mu duba yaranmu kafin mu mutu. Wallahi kowa ka duba ɗanka, ba wanda zai duba maka yaranka, na rantse da Allah, ina gangan ka mutu ka gani, ba wanda zai duba maka 'ya'yanka. Kai da ka tashi ka yi ƙoƙari ka duba 'ya'yanka, ka ciyar da su, musamman ɗiya mace, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ta sa sutura mai tsada, kai ta makaranta mai tsada, ka biya kuɗi, ran da an ka zo aurenta an aure ta da tsada kuma an girmama ka. Amma duka uba babu. Yanzu in ka koma Zango, ka koma Nima, ka je su Albarka, da ka zo ka iska uba yana zo ni gindin itace tun da safe yana buga draft yake bugawa. In azafar ya kai ya je ya yi sallah, ya ƙare ya komo ya continue. La'asar ya kai ya je ya yi sallah, ya komo ya zauna. Bayan magaruba ya shigo gida, ya duba tebur ba abinci, wance ya baki abinci ba ne, kuma baka ba da kokobo ba, amma kana son a dafa ma ka ci banza. Kuma duk namijin da ka shigo gida, matanka ta dafa abinci, ba kai ka ba da kuɗin abincin ba, ka wanke 10 ka tsoma 5 ba tare da ka tambaye ta ba, gobe kiyama sai ka gamu da Allah. Maza nawa ke zaune a nan da ba su ba matansu kuɗin abinci? Har ya kai yanzu, yau ka shiga cikin makwalla, ka ga yadda matanmu ke bante majayi, sun aza kaya suna neman kuɗi da jin ido. Har namiji ya zo yana ce, ka wala ni dai na yi sa'a, alhamdulillah, wance alhamdulillah, wallahi wance ba abin da nake nema ba ta bani. Wawa, wai ba abin da nake nema ba ta bani. Ka zo gaban Allah da wannan ka shiga aljanna, kuma Allah ya ce kai ka ciyar. Sai sa kullum nake magana, samari ku bar zama, tashi shiga timber market ko kantamanto, je kai kaya ka nemi halalinka, ka duba iyalinka, ba wanda zai duba maka. Tashi ka shiga kantamanto, kaya ka duba matanka, ka duba 'ya'yanka, ba wani batun kunya. Yaran arnanga mu duba traffic light, suke sayar da chain, suke sayar da pk, suke sayar da phone card, suke komi. Kaga katon samari ya aza bofrot yana yawo, kai me kake yi? Wai yayanka na America ya aiko maka da $, shi yana America yana wahala, kai kafi jin daɗi daga nan. Wani babban takalmi da ka sa da babban wando, wai yayin shi na America ya aiko mai da kuɗi. Ka san wahalan da yake sha America, ka sani. Sai sa don Allah, samari kaka zauna, tashi ka matsa, ka yi ƙoƙari, Allah zai taimake ka. Ba wai a ce wai dole ba, a'a, ko da kaɗan kake da shi, ba matanka kuɗin abinci. Sai sa Allah ya ce, ina jin cikin suratul talaka aya 7, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد أسر يسرا.